Assalamu alaikum jama'a. To wannan dai kasar Iran da aka raina ita dai ce take nan tana ta ba kasashen turawa wahala. Yau ɗaya daga cikin manyan komandodin kasar Iran ya fito ya yi wani jawabi inda yake cewa yana ba da umarni ga dukkanin sojoji kasashen turawa ba ma Amurka kaɗai ba, kasashen turawa duka waɗanda suke da sojojinsu a cikin kasashen larabawa waɗanda suke kewaye da kasar Iran cewa su bar waɗannan kasashen su koma kasashensu kamar yadda aka rubuta shi. Le commandant de l'armée iranienne déclarait que les forces étrangères doivent quitter le Moyen-Orient, affirmant que leur présence constitue une source d'instabilité dans la région. Wato waɗannan sojawan kasashen turawa waɗanda suke cikin kasashen larabawa musamman waɗanda suke kewaye da kasar Iran yace su bar waɗannan kasashen su koma kasashen su saboda yace zaman su a waɗannan wuraren kamar babbar barazana ce ga kasar Iran. Jama'a idan ba Iran ba ko Rasha bata isa ta yi irin wannan gargadin ba, ko China bata isa ta yi irin wannan gargadin ba, in ba kasar Iran. Jama'a kasar Iran ta shiga cikin wannan yakin ne dumu-dumu ko a rusa ta ko kuma ta yi rai cikin su ɗaya ne za a yi. Sannan kuma wannan billahi lazi turawa ba su ji daɗin wannan kalmar ba, sannan kuma sun so ba su so ba za su tafi su bar waɗannan wurare saboda yau kasar Iran ta tsaya ta ce incinta take nema sannan kuma za ta same shi da ƙarfi da yaji. Wannan ina kira ga al'ummar ƙasar Niger, mu da muke ce muna neman incin mu, kun ga ƙasar Iran irin zub da jini da ake yi, kun gani saboda incin su, to mu Niger ba mu ma fara shiga cikin neman inci ba, billahi lazi ba mu fara ba. Ku ga mun ra'ayin kwa comment section, Allah ya samu. Wallahi baka isa ba, ina baka isa ba, babu inda zaka je. Jama'a yanzu nan mahukacin kare ya rubuta wai yaki ya kare. Ku duba abin da ya rubuta, wai yaki an gama an kammala. Ta ina aka kammala din? Yaushe aka ma fara? Idan ka sabon jagoran kolin jamhuriyar musulunci ya hauka mulki ya fara zabarin lugudan wuta akan ɗan mamaya, zaka fito ka wani shi yaki ya tsaya? Ina yanzu ba irin da bane. Maganar ka da ihun kare a cikin daji duk ɗaya ne. Da haka jamhuriyar musulunci yanzu ma ta fara harba makamanta akan haramtacciyar kasar ƴan mamaya da kuma dukkan wani sansanin Amurka da ke gabas ta tsakiya da dukkan kasar da ta bada dama ko ta bada sararin samaniya ta aka cilla mata kowane irin nau'in makami. Assalamu alaikum jama'a. To waɗansu bayanai sun fito cewa idan an fara yakin nukiliya a duniya aka ce duk duniya ƙasa bui kawai ce za su kubta daga cikin wannan yakin. Guda ita ce Australia da kuma Nouvelle Zealand kamar yadda aka faɗa. Seuls deux pays pourraient survivre à une guerre nucléaire. L'Australie et la Nouvelle-Zélande sont les seuls États ayant une chance de survivre à une guerre nucléaire en raison de leur éloignement des puissances nucléaires et de leur autosuffisance alimentaire. Ils sont mieux préparés contre une catastrophe mondiale, même si la vie là-bas serait difficile en raison de la radioactivité, du refroidissement et de la pénurie des ressources. Wato waɗannan kasashen su kaɗai ne harkar nukiliya ba za ta kai gare su ba, amma su ma wannan gas na radioactive wanda shi ma yake kashe mutane yana iya jimawa, yana iya ɗaukin tsawon shekaru yana nan, shi kaɗai ne zai iya isa wajensu, shi kaɗai zai iya isa wajensu, su ma zai kashe mutane da yawa. To ni ce anan mu Afirka mu da ba mu da nukiliya, me yasa mu ba a samu ba, me yasa mu ba a ce an fara yakin nukiliya banda Afirka ba? Kun ga wannan mutanen bakin ciki so suke su kashe mu. Allah ya tsine muku albarka, wallahi insha Allah ba za mu mutu ba sai lokacin mu yayi.